Assalamu alaikum warahmatullah. Kamar yadda muka yi bayani, insha Allahu yau za mu yi tutorial ne akan yadda ake yin poster. Kamar yadda na saka hoton poster ɗin, to insha Allahu yanzu za mu fara poster ɗin. Da fari za ka fara nemo hoton da za ka yi amfani da shi. Kamar ni misali ga hoton da na je na ɗauko daga da na yi download ɗinsa daga internet, ban san ko hoton wane ba, zan yi amfani da shi. To da fari kun ga a yadda hoto zai zo normal kamar yadda kuka gani ko, zai zo da background da sauransu. Kuma hoton da muke buƙata, ba ma buƙatar hoton da yake da background a jiki, saboda haka dole muna buƙatar mu cire background cikin sauri. Ta yadda ake cire background, zan nuna muku app ɗin software website ɗin da ake cire background cikin sauƙi. Akwai ma app ɗin za ka iya ɗaukowa, amma ni tunda ba wani cirewa nake sosai ba, ina amfani da browser. Gashi nan zan je, za ka yi searching remove.bg, normal remove sai .bg, shi za ka yi browsing, shi za ka yi navigating, za ka je. In ka buɗe ya shiga, za ka ɗan jira shi ɗan cikin sakan 2 ko 3 zai buɗe. Gashi nan za ka gan shi a haka, za ka iya ɗauko app ɗinsa, suna da app, za ka danna upload image ɗin nan gashi. Direct zai buɗe ma wurin da za ka yi selecting image daga wayarka. Mostly ba za ka ga hoton a nan wurin ba, sai dai in ka danna browse, gashi nan ga browse nan sai ka danna browse. Yawwa, in ka danna browse zai kai ka inda za ka je ka zaɓi hoton, ya danganta daga inda kake son ka samu hoton. Yawwa gashi nan duk za mu iya ɗaukowa daga nan wurin. Ga AI gallery, zan shiga ta nan. Yawwa, bari in sake uploading. Upload image, sai a danna browse ko. Yawwa, bayan mun danna browse, za dai ka je ka nemo hoton daga inda yake. Maybe za ka bi ta file manager ne ko ta can wannan app ɗinka da kake da ita. Bari na yi sorting ɗinsu. Modified, new paste. So nake in ɗauko hoton, ga hoton da zan yi amfani da shi nan. Ko sai in danna hoton. Kana danna za ka ga ya fito a nan wurin. Za ka ɗan jira. Ga hoton nan ana cire background ɗin. Yawwa, to kun ga yanzu an cire mana background daga cikin hoton, sai nayi downloading, gashi nan download, sai in danna download kawai. Gashi nan har ya fara downloading ma ya downloading. To yanzu mun riga mun cire background daga cikin hoton. Bari in koma AI gallery na gani ko hoton ya zo. Yawwa, to kun ga hoton mu yanzu ya zo. Kun ga asalin hoton wancan. To kun ga yanzu wanda aka cire background ɗin. Kun gan shi nan? Yawwa, to yanzu mun samu hoton da muke buƙata. Sai mu shiga Pixel Lab domin mu fara design ɗin mu. Zan zo in shiga Pixel Lab bayan ka ɗauko ta already daga Play Store ɗinka. Yawwa, za ka ɗan jira ta buɗe. Yawwa, idan ka jira ta buɗe, za ka fara cire wannan rubutun ko. Za ka fara danna wajen wannan A ɗin nan, sai ka ba editing zan yi ba. Za ka fara deleting ɗinsa ko. Sannan sai abin da za mu yi working akan wannan yanayin tsawon hoton yadda zai kama da sauransu. Za mu fara ƙara shi. Za ka zo wannan section ɗin, image size gashi nan, sai ka danna image size. Me muke so mu ƙara? Muna so mu ƙara mai tsawo ko hoton namu. To ta yiwu nan ka kula da shi kamar like 5 haka. Kun ga yanzu hoton namu ya ƙara tsawo, mun samu yadda muke so. Sannan background ɗin hoton da muke so, ana so mai da shi white background. Za mu dawo color ko. Gashi nan sai mu zaɓi white, amma ba gan shi ba, ka danna nan wurin. Ka zo ka zaɓi white, ka tabbatar ta dawo white. Gashi nan kana ganin kalar gata nan a sama. Sai ka danna OK. To yanzu mun samu white kala da muke buƙata. Sannan sai abu na biyu da za mu yi, shi za mu saka me za mu saka? Za mu saka shape. Shape za mu saka. Gashi nan shi ma zan zo danna wannan button ɗin, sai shapes gasu nan. Wannan shape ɗin nake buƙata. Amma me wanda zai fi wannan girma da faɗi ko. Gashi nan za ka zo iya yadda kake son girmansa. Zan ƙara mai corner. Bari in sa mai kala tukunna, yanda za mu fi ganin yadda corner ɗin take ko. Gashi nan sai ka dinga ƙara daga nan plus ɗin nan, gashi nan radius. Ko kun ga corner tana ƙaruwa ko. Misali na zaɓi iya wannan corner ɗin. Sannan sai a wajen color ɗin nan, ba wannan kala ɗin nake so ba. Ina son wannan kalan misali. Bari in gyara ta. Ba wannan ba.
yes, bari in gani ko a wajen kala ina buƙatar blue ko ana ina buƙatar blue, sannan shi ma a wannan kalar, yes, shi ma a wannan kala ɗin ina buƙatar blue amma kada ya kai wancan haske ko ya ɗan yi haske kaɗan. Misali bari in ɗan canza shi, ya danganta da kalar da kake so dai kai. Za ka zo nan dai ka gyaggyara da ka samu kalar da kake so sannan sai ka danna OK. Ban san wace kala kake so ba kai ko da wacce za ka yi amfani, duk da nan bata tabbatar mun ba amma dai gashi nan na zaɓe ta. Za ka danna good ko gashi nan yanzu mun zaɓu mun samu a wannan da muke buƙata ko za mu ajiye shi a daidai nan wurin, shi muke buƙata ko. Sannan sai abu na gaba da muke buƙata shine wannan hoton da muka yi download za mu sa shi daga nan gefen. Za ka danna plus ɗin nan ga can a sama sai ka danna from gallery shi ne aka saka hoto ko yawwa. Yawanci in dai yana ko za mu zo download ko ya danganta daga inda za ka nemo naka. Download ga hoton da za mu sa wannan wanda muka cire background ɗin ko za mu danna shi. Za mu yi a crop ɗin zan ɗan rage hoton tsawo misali ko gashi nan kun ga ya fito ga hoton mu nan a nan wurin. Amma misali bai mu zan yi ƙara danna crop ɗin nan gashi nan crop zan yi ƙara mayar da shi yadda yake kun gani. Zan buɗa shi ta nan gashi nan misali wannan hoton ko kuma zan yi ɗan kamar me zan ce zan yi flipping ɗinsa duk da dai haka dai ya kalli inda nake so misali kamar abin da nake so in nuna muku irin hoton ya kalla amma a haka ɗin yayi. Zan bar shi a haka maybe in ɗan ƙara mai girma haka ko. Sai ka zo ka saita hoton ka tabbatar hoton ya tsaya a inda kake so. Za ka iya ƙara mai girma ma gashi nan yawwa sai hoton nawa sai ya tsaya a haka. Ina son hoton ya tsaya a haka ko. Bari in ƙara mai girma saboda so nake hoton mutumin ya fito sosai yawwa ko ga hoto nan ya fita. Sannan sai yanzu me ya rage sannan kuma sai wannan abin da ya rage na inda za mu saka kamar rank ɗin nasa shi ma kamar yadda muka yi a wancan zan zo in danna na tsakiyar nan shapes amma shi wannan shape ɗin me dogo nake buƙata ko dogo nake buƙata. Shi bari in sa mai black color tukunna da fari domin na ɗan cire na sa radius tukunna yawwa haka ya mun. But amma wannan me nake buƙata ina buƙatar white color yawwa ina buƙatar fari sannan sai blue radius wannan bari in bar shi a haka amma ina buƙatar stroke ko zan zo ga stroke nan stroke width zan iya ƙara shi yawwa saboda a fi gani. Sannan sai in zo in ƙara wannan blue radius nan ta yanda zai ɗan yi ɗan dishi amma bari in rage girman nan yawwa saboda so nake kawai dai ya ɗan fito ko kaka. To kun ga yanzu yadda abin namu ya fito kun gan shi nan sai zan iya rage shi yanzu misali yawwa gashi nan na rage shi ko. Zan ɗaga shi daga sama kun gani na ɗaga shi yanzu kusan duk wani design da muke buƙata. Sannan sai kuma logo na organization ɗin ta yi jam'iyya ce ko something like that irin wannan abubuwa duk gashi nan dai ko from gallery shi ma zan je in nemo shi gashi nan a download ko misali kamar wannan ne organization ɗin namu zan danna shi ko maybe ta yi jam'iyya ce ko waye irin waɗannan abubuwan dai kai ka san abin da za ka yi amfani da shi. Za ka je ka nemo hotonsa ka zo ka importing sai ka danna nan alama ko ka zo ka saita shi ta yanda zai fitin ya fito sosai yawwa gashi nan ya fito sai ka danna ko good gashi nan yanzu mun same shi iya girman da muke so. Za ka iya zoom in ka danna nan wurin sai ka yi zoom in yadda kake so gashi nan sai ka danna sai ka je ka saka shi a inda kake so gashi. Misali bari mu sa shi daga daidai nan wurin sai ka danna nan sai ka ƙara zoom in koma baya. To yanzu gashi nan duk abin da muke buƙata a jikin domin yin wannan flyer ɗin ma'ana design da muke buƙata komai ya haɗu yanzu saura iya rubutun ciki. Zan danna text ko me a farko National Association of Nigerian Students ko za ka zo ka rubuta national bari rubuta shi da ƙaramin baƙi National Association of Nigerian Students ko sai in danna nan wurin gashi nan ya koma manya gaba ɗaya. Haka nake buƙatar sa dama ko sai in zo tun da kan harka ta rage girman shi rubutun ko yawwa
misali ina son wannan rubutun bari na sa wannan wurin enter, yawwa gashi nan rubutun ya fito iya haka. Zan zo in zaɓi colour ɗin rubutun, zan mai da shi black ko kuma misali zan mai da shi wannan colour ɗin blue ɗin nan. Zan danna plus, zan iya zaɓa daga jikin nan ɗin, yawwa gashi nan sai in zaɓi wannan. Kun ga inda na danna aiko za ka danna wannan gashi nan wannan button ɗin gashi, da shi za ka yi amfani da danna OK. Gashi nan rubutun ya dawo kalar wurin font ko, aka zo font sai ka zaɓi duk font ɗin da kake so. Za ka ɗauko font ɗin daga inda na muku wannan da font ɗin nan da na gaya muku, daga nan za ka ɗauko ko sai ka danna OK. Gashi nan yanzu rubutun ya dawo, zan iya ƙara mai girma, yawwa sai yanzu in saita shi ya fito a daidai inda nake so. Kun gani yanzu rubutun mu na farko ya hau, sai in ƙara na biyu shine wannan congratulations text ɗin da aka rubuta ko, congratulations, yawwa. Zan zo shi kuma bari mu dawo da shi white color, mun fara sauko da shi nan, yawwa white color. Sai font ko, font bari in je nemo font ɗin da zan saka mai. Da akwai bidiyon da ne akan yadda ake nemo font da sauransu duk da komai da komai, shi yasa bana wani bayanin ya ake sa font da sauransu domin na yi bayanin sa, bidiyo ne guda ma na rubuta shi. Ko za ka rubuta congratulations, abinda na gaya muku shi a harkar design ba a saka kaloli da yawa. Mutum irin ka zo ka dinga amfani da kaloli sai yawa ɗin nan ba a yi gaskiya. Yawanci ba a so kala a zanen ka ta wuce 3, tunda da masu fari da baƙi kusan da masu wannan dole ne a zane, ko baka irin sa za ka yi amfani da su dole ka yi amfani da su. Amma ragowar kalolin ba a sa irin sama da 3, ka zo ka saka ja, ka saka blue, ka saka green da sauransu. Yawanci an fi so ka samu specific zane, to shi ne aka fi sanin cewa wannan ya san abin da yake yi. Ba ka zo ka dinga tara kaloli ba, ba zama ka rasa ma tukunna ya ma za a yi tukunna su hau. Gashi nan da aka rubuta na farko, zan zo maybe honorable ne, kuma dai menene za ka rubuta a nan wurin. Za ka zo abin da yasa nake sa white color a nan wurin saboda background ɗin wurin kun ga ai green ne ko a blue kai, kuma white zai hau ba tare da an samu wata matsala ba. Shi yasa nake sa shi wannan ɗin. Kuma shi ma font ba a so amfani da su da yawa, irin ka dinga sa font duk guri sai ka sa font ɗin sa daban da waye, shi ma ba a sa da yawa gaskiya. To zan zo mai da shi white, yes, sai kuma in matso da shi nan gefen ko, duk dai kuna gani dai kuma kuna gani insha Allah, yawwa. Yau za ka matsar da shi sama, misali bari in rage girman shi, girman rubutu zan rage girman rubutu. Misali wannan rubutun ya mun daidai girmansa, sai ka zo ka rubuta sunan mutumin da sunan wannan ɗinsa da komai da komai. Yanzu zan yi pausing bidiyon har na gama rubutawa, sannan sai in dawo sai mu ƙarasa. Kusan dama wannan dai shine kusan main zanen dai a yadda zanen yake. Gashi nan yadda ake yin komai da komai yanzu. Daga nan zan iya danna wannan home ɗin, idan danna wannan home ɗin zan iya danna copy ɗin nan, gashi nan copy already ya copy. Ina danna edit, misali sunan shi Auwal, misali Mu'azu, misali Musa, ko misali bari in sa kawai Kano, misali kamar sunan gari kenan ko, sunan shi a haka. Sai in zo don size in ƙara girman rubutun ko, sai in zo yanzu in rage gashi nan, sai ka tabbatar ya hau tukunna yadda kake so dai gashi nan. Gashi nan to kun ga yanzu ya hau, already ya hau. Zan iya danna maybe on your victory ko, as misali tunda congratulations abu muke rubuta ko, on your victory as misali a wannan ko zan yi zaɓa wata different kala, ba da aso duka sa da kaloli da yawa, kuma kowace kala zama tana da meaning, yawwa a zanen ka. Sannan sai don sauya font, yawanci a dinga sauya font gaskiya, saboda shi font na farko yawanci gaskiya ba shi da wani wannan sosai, yawwa wannan a kula sosai, yawwa. Za ka iya matso da shi using wannan, ba lallai sai ka taɓa shi da hannu ba. On your victory as bari na sauko da shi ƙasa, yawwa ko, sai su ma wannan ɗan ƙara mai girma, yawwa. To yanzu kun ga komai yayi, sai in saka sunan muƙamin nasa a nan wurin, maybe financial secretary of wata ƙungiya, financial maybe secretary, gashi nan financial secretary a nan wurin.
kun ga shi kuma kalan me zai zama kenan a wannan kala ɗin, kun ga sai zama shi wannan blue ɗin ko, shi wannan blue ɗin shi ma za mu zo bayan mun zaɓe shi sai mu sauya font. Za ka zo ka zaɓi font ɗin da za ka saka a jiki, kuma da wani font ɗin za ka yi amfani da ban sani ba, amma dai ni gashi da wanda zan yi amfani. To gashi nan mun saka rubutun a jiki, amma misali ya ma girma ko ya yi kaɗan, gashi nan za ka yi amfani da text ka ɗan rage shi ko ƙaƙa. Sai ka zo ka saita shi ka tabbatar ya hau dai komai dai lafiya lafiya. Gashi nan financial secretary ko, yawwa sai kaza kaza kaza. Sannan sai ka rubuta organization ɗin ta yi jam'iyyar siyasa ce ko menene, misali association of students misali. Ya danganta da me za ka saka, ban san me za ka saka ba gaskiya. Kawai dai na yi ne for sake of tutorial yadda dai ake irin kamar amfani da abubuwan domin ƙirƙirar irin waɗannan abubuwa. Yes, gashi nan colour ko, sai ka sauya colour font ko, za ka zo ka zaɓi font ɗin da za ka saka kowanne. To kun ga yanzu kusan mun gama yin abun, sannan sai daga ƙasan nan za ka iya saka irin kamar logo ɗinka haka ko number wayar kai da kai zane wanda za a iya contacting ɗinka da sauransu. To kun ga yanzu wannan shine tutorial ɗinmu da muka yi yanzu, kuma gashi nan mun gama shi insha Allah. Yanzu sannan sai a tutorial na gaba shi ma insha Allah za mu faɗi rana da kuma lokacin da za mu saka shi insha Allah. Na gode sosai.